ما اسمك؟ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, sannan da sake dawowa wannan tasha tamu mai albarka wato Dauke TV. A yau muna ɗauke da takaitaccen bayani akan wani application wato manhaja mai matuƙar muhimmanci musamman ga ɗaliban ilimi da suke anshin koyon wani yare ko kuma ƙoƙarin koyon wani yare. Ba tare da ɓata lokaci ba, ita wannan manhaja ana kiranta da suna Google Translate. Waɗanda suka kasance na zamani na yanzu yawanci suna zuwa da ita, wanda kuma suka kasance ainihin ba na zamani ba, in ta kasance Android ne ana zuwa Google Play domin a ɗauko ainihin ita wannan manhaja. To ya Allah da ikonsa wai ta zo da ita. To kana buɗe wannan manhaja bayan ka ɗauko ta, ba ta da mai ba ta wuce ne ga baya da 20. Kana ɗauko ta ka kawo wannan shafi na farko. A nan shi ne za ka ɗau ɗaya yaren da kake fahimta, ɗaya kuma yaren da kake so. Idan ka rubuta abin da ka rubuta a ainihin harshen da kake fahimta, ta ringa fassara ma shi a ɗaya yaren da baka ainihin fahimta. Misali sai muka ɗau Arabi, sai mu ci ta, shi kenan. Kana gama za ta kaka ainihin wani shafi, sai ka tafi wajen. To anan shi ne za ka rubuta ainihin abin da kake so a fassara ma a wannan yaren da ka zaɓa. Misali ga shi sai ka rubuta what is your name. To ga shi ka rubuta da larabci ma اسمك. ما اسمك؟ ما اسمك عشان تفصل. Again sai kana so ka ƙara rubuta wani abu, sai ka danna wurin cancel ɗin. اسمي منزلي. Ismi Munzali. To akwai yanayi da zai iya zuwar maka, kana so wannan manhaja ta fassara ma abin da kake so ta fassara ma, sannan kuma ka tsinci ko ka iya tsintar kanka a gurin da ba shi da ko kuma ainihin ba ta data. To akwai wani abu da ake, sai ka ainihin ɗauko wani fayil na wannan yaren da kake so a ringa fassara ma, saboda tsintar kanka a wannan yanayin da na yi bayani. Misali ga shi dama yaren da muka zaɓa a ringa fassara mana shi ne Arabic. To sai ka shiga nan wajen download, sai ka ce download, sai ka yi ka sa shi wajen wifi ko kuma mobile network, sai ka ce download. Domin ya ce daga nan ma za ka iya kashe ainihin data ko kuma sai da shi misali ka ce misali I want your to school now. So now we start. So I want to go to school now. Sai kuma ce uridu an azhab ila madrasati an. To shi ne kawai bayanan a takaice. Sannan misali wannan abin da shi ta fassara ma na
uridu an azhaba ila al-madrasati al-an, kana so ka ajiye shi misali saboda nan gaba za ka yi amfani da shi, sai ka danna gurin start ɗin. Ko kuma wannan ainihin rubutun da aka fassara maka kana so ainihin ka ɗauke shi domin ka je ka ajiye shi a wani guri misali, ko kuma kana cikin rubutun haka kana so ka kwafe shi inda yake sannan ka je ka rubuta ka ajiye shi a can gurin, sai ka danna nan gurin wajen kwafe to shi kenan a wannan ya ajiye a ainihin ƙwaƙwalwar, kana zuwa can gurin kana dragging ɗin sai ka danne zai rubuta maka shi. To misali wannan abin da kai sa idan ka zo misali nan gaba kana so ka gan shi, sai ka shiga wajen Facebook ɗin kana shiga da shi. To kusan dai shi ne ainihin bayani a taƙaice. Muna fatan ainihin kun ji daɗin kasancewa da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.